فريدا وعالما وحيا وسميعا وبصيرا ومتكلما هذا عبد الله البركة الوجود والكتم والمكاو المؤمن المؤمن المتكبر القيم الجبار الهالك الرازق البركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وناسك بناصرا حكم الحق الوادي ناسك متاقينا وعلى آله حقا قدر والقدار عظيم ubangiji Allah ya biya ka Allah ya tsare ka Allah ya tsona idan makiyanka ubangiji Allah ya tabbatar da alheri yanda kuke niyyar ku ubangiji Allah ya sa niyyar nan ta zama cikin ɗakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan kala radu kala maryamu kala ibrahim albarkacin sauha da marwa albarkacin falaki da nasu albarkacin ɗakin ka Allah ya sa zama lafiya Allah ya ce ku saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dauke ta Allah ya dauke ta da iko Allah da muke kwana nan ne duk gidan limamin kasa ka ubangiji Allah ya dauke damuwa Allah ya ce ku dakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ya ce ku dakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu wannan abu alaihi kamar wasallam. gado ne musulmi dama yana da haka amma addu'a Allah ta tsere addu'a Allah ta hidda shi banda Allah ba ya ce an mai a'a Allah ba ka ce an maka ba ya ce an maka haka manzon Allah daidai ka durkusa ka ce ubangiji Allah ya raba mu da duniya lafiya Allah ya tsare ku Allah ya duba ku yara Allah ya duba iyayenku Allah ya duba kakanninku Allah ya duba mu dan darajar Muhammadu Rasulullahi Na gode. Allah ya tsare.